Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai wuya ba daɗin cin alkairi, wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba. Salamu alaikum. Ranke daɗe, mangariba ta riga ta gabata, haka zalika kuma a halin yanzu muktarin sallan isha yana karatowa, kuma kin shiru baki ce komai ba. Jibrin. Na? Me ka fuskanta da waɗannan abubuwa da suka faru da mu? Ranke daɗe, na fahimci sakamako ne, hisabi ne daga Ubangiji, shine abin da ya same mu. Saboda mun rasa duk wata kima da kuma wani matsayi da muke da shi, an kele mana da su. To me ya jawo hakan? Ranke daɗe, ai ina ganin zaki fi ni sanin wannan amsar. Eh haka ne, tunda ni na rasa matsayina da kuma muƙamina. An zubar min da ƙimata a gaban makiyana, kuma an haɗa baki da abokiyar gabana, an sauke ni daga kan kujerar da nake takama da ita. To yanzu ya kake ganin zan yi? Ranke daɗe, ina ganin da mun yi hakuri, mun miƙa wuya, mu yadda da wannan kaddara da ta same mu, saboda daga Ubangiji ne. Jibril, wannan yake damun ka ne? Me yake damun ka? Ina so ka sani, idan da a ce wannan hukuncin Ubangiji ne, da Hajiya Sara ita ta tafi kowa tozarta. Don haka wannan abin da ya faru da ni shirya shi akai. Kuma kai ma ya kamata a ce ka hankalta ta yadda mai girma Matawalle ya ce maka. Ita ce ta sa aka sauke ka daga kan kujerarka aka ɗora Umar Hashim. Me yasa ta yi hakan? Jibrin, ya kamata ka tambayi ƙwaƙwalwarka. Duk mutumin da kaga Hajiya Sara ta kulla mu'amala da aiki da shi, to tana da alaka da shi ko da ta karkashin ƙasa ne. Ka yi tunani, Fi'e da Hajara sun cure guri ɗaya. Fi'e tana yi wa Hajiya Sara aiki ne, to amma me yasa suka haɗe kai da Hajara? Jibrin, duka wannan tunanin bai zo maka ba? To yanzu me za mu iya yi? Baccin ba mu da wata fawa. A'a Jibrin, mun kuwa muke da sauran fawa. Ni zan koma gida na zauna. Ai haka mai girma Matawalle ya faɗa ko?
kai kuma za ka ci gaba da aiki a babbar ma'aikata. Don haka ina so da ni da kai mu haɗu mu rama abin da Hajiya Sara ta yi mana. Ranke daɗe, ba na tunanin zamana a cikin wannan ma'aikatar zai ɗore, saboda mai girma Matawalle ya ce Umar Hashim ya mun hukunci. Sannan kuma Hajara ta ce za ta nemi ofis ɗin Umar Hashim da ya bari domin ta hukunta mu. Ƙwarai. To da wannan damar za mu rama dukkanin abin da suka yi mana. Kuma ina so na gaya maka babu shakka kuma babu makawa sai na dawo da matsayina fiye da na da. Ranke daɗe, to ta yaya haka za ta faru? Baccin an sauke ki akan mukaminki, kina ganin mai girma Matawalle zai dawo da ke ne? A ɓangaren ka za ka dawo da dukkan abin da ka sata. Wannan shine hukuncin da za a yi maka. Sannan kuma a ɓangaren Hajiya Sara za mu tanaji hujjojin da za mu tona mata asiri. Sannan kuma daga ɓangare na, idan mai girma Matawalle ya matsa daga wannan, to zan gaji Umar Hashim da kujerar da yake kai. Me zai hana ku tsaya ku yi sallah a nan ko? A'a kin ga wala ina son karasa kauye ne saboda in samu jam'i da malam. Sannan kuma ina so in sanar da shi mukamin da aka bani. Me zai hana ka bari sai gobe sai na raka ka ko? To, ai da mun bi shawarar Karima. Da zai fi nake gani ko? To shikenan. To shikenan. Malam Ali sai da safe ko? Allah ya kiyaye. Amin amin. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban To ku tafi mana. in ba shi zai A so muke sai kin shiga cikin gida sannan sai mu ci. Ai ko in haka ne za mu kwana a nan. Ko? Bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta kuma sun shiga wuta. Allah zai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ya gamsar da kai ya Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da kai ya ubangiji na ba zan taba jin daɗi ba a ce ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta. Sai ubangiji ya umarci mala'iku da su fitar da duk wanda ya kasance zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na imani a cikinta. Nan take sai ƙofofin aljanna su buɗe sai a shigar da su. Allah zai ƙara tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ya yi maka daɗi ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce wallahi ya ubangiji na ba zan taɓa jin daɗi a ce ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta ba. Nan take ubangiji zai ƙara umartar mala'iku da su fitar da duk wanda idaniyarsa ta taɓa ɗigar da hawaye daidai da kan sauro saboda jin tsoron Allah. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi Ya arhamar zai rahimi. ba. Ya rabbal alamin. Ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Allah mabuwayi mai girman iko wanda shi kaɗai ne yake da izza. Sai ƙara tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ya yi maka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yana tambaye cikakken masoyinsa ne wanda idan an fake da shi za a samu tsira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji ina rantsuwa da girmanka ba zan taɓa jin daɗi a ce ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta ba. Nan take Ubangiji zai yi kishin kalmar shahada sai ya umarci mala'iku
da su fitar da duk wanda ya taɓa furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. bayan an fito da su wani haske ne zai zo daga sama sai ya kewaye su sai su kama gyalgyali kamar lu'ulu kuma ga ƙanshin turaren almuski yana tashi a jikinsu. Nan take za a tafi aljanna da su. Kuma ba ta ɓuya ba daɗin sofircin alkairi wani ba. Daga nan ne kuma za a umarci mala'iku da su kulle kowace ƙofa wuta kullewa ta dindindin. In ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Me muke nema a wannan duniyar da ba za mu koma ga Ubangiji ba? Shin idan masu wa'azi sun isar da saƙon Allah, me yasa mu zuciyoyinmu ba za su ji ba? Me yasa ba za mu raba dukkan wata banna ba? Muna cin amanar junanmu, muna zubar da jinin ƴan uwanmu. A yi wa Allah izgilanci, a yi wa annaba da addinin Allah izgilanci. Idan na haƙƙi da cuta da sata kuɗin al'umma, kai ma ka je ka yi. Kowa ya yi abin da ya gada ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Amma wallahi ku sani akwai ranar kin dillanci. Akwai ranar da wanda bai isa ya kubce ba kamun Ubangiji ba. Furcin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Kai haƙuri haka Umar. Karima, ki bar shi ya faɗa mana. Yin hakan yana ƙara iza mu ne. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai. Kullum ma'aikatar mu ba ta samun ci gaba. Shi yasa nake son in samu wata babbar ma'aikatar da zan zuba hannun jari a ciki. Kamar wace irin ma'aikata kenan? Kowanne, amma ina son masu gaskiya da riƙon amana. Akwai ma'aikatar shinkafa mai girma mutuwanni. Me zai sa ba za ki nema a can ba? Tun da na ga aika mai tsohuwa ma'aikatar ku, ta mata shinkafa ce. Ni ma na yi wannan tunanin, amma mahaifina ba zai taɓa yadda da wannan ba. Saboda ita wannan ma'aikatar ita ce sanadiyyar mutuwar ma'aikatarsa. Shi yasa mahaifina ya tsani wannan ma'aikatar na Matawalli. Sadiya, ya kamata idan gaskiya ta zo a faɗe ta ko da akan kin kanmu ne. Wannan shine adalci. Shi kuma adalci siffa ce ta Ubangiji. Hakan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gaskiya kuma da adalci. Maganar gaskiya abubuwa guda biyu ne suka kashe ma'aikatar mu. Gurɓatattun ma'aikata da kuma rashin sauƙi wajen siyar da kayan mu. A yayin da abubuwa guda biyu kuma suka daga wancan ma'aikatar na Matawalli. Nagartattun ma'aikata da kuma sauƙi wajen siyar da kayansu. Ba kuɗi nake saka a cikin ma'aikatar ba. Haɗin gwiwar wasu ma'aikatan zaki nema daga cikin ma'aikatar ta yadda zaki gano bakin zara. To ta ya hakan zai faru? Ni da ban taɓa mu'amala da wata ko wani daga cikin wannan ma'aikatar ba. To yanzu sai mu kulla ta yadda za mu fara kai musu business. Ko ya kika gani? Haka ne,
amma sai dai ina so wannan ya zama sirri tsakanina da ke ba tare da mahaifina ya sani ba. To ta zai sani idan ba ke ce za ki gaya masa ba? To shi kenan ki bani lokaci zan yi tunani. To na baki. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ɗalimin tashi daga aiki ya ke a mutumin nan ya dawo dan halakka ki an bato. Ya dace ya sa 150? Kai Allah dare ɗaya kan yi bature. Alhamdulillah kaga ku ba zan gaya wannan na samu wannan kuɗin ba saboda in samu in ɗinka kaya in tafi wancan harkar. Ni fa gaskiya tun ina yaro ban tsaya na yi karatu ba domin ina gudun makaranta. Haka ne gaskiya bai bani damar na samu karatun Alkur'ani ba. Amma na iya ƙurhu Allahu da Fatiha da Izaja'a. Duk na iya wannan. To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Idan ba haka ba za a samu matsala. Ali ke yau ta tafiya da yake. wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya. Ni fa gaskiya tun ina yaro ban tsaya na yi karatu ba domin ina gudun makaranta. Haka ne gaskiya bai bani damar na samu karatun Alkur'ani ba. Amma na iya ƙurhu Allahu da Fatiha da Izaja'a. Duk na iya wannan. To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Idan ba haka ba za a samu matsala. Abokina, dan Allah ka bar wannan waya ka zo karasa mana aiki. Malam kai haƙuri mana na kusa gamawa. Ruki, da Allah bari na karasa wani aiki zan kira ki. To shikenan. Gaskiya ko abokina, da ka san wanda na ajiye a ciki, da wannan wayan ma ba za ka yi ta ba, da ka zo ka hanzarta ka karasa mana wannan aiki. Amma mai gida da ka san wannan wayar daga ina. Taurara malam, karasa mana aikin tukunna sai ka hau surutun. Ya dace ya samu wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba. Kai ba jinin mai girma mutawalla bane, balantana ka gaji wannan kujeras. Don haka kai mai gadi ne, kuma ka sani idan na tashi dawowa da kai da kujerar duka zan gaji. Amma a yayin da kai kana matsayin mai yi mini hidima, na rantse sai ka zama ɗan aikina a cikin wannan babbar ma'aikatar, sai dai idan fecewa za ka yi daga cikin wannan ma'aikatar.
da sauran rana a kaba. Koran Hajiya Nafisa daga wannan ma'aikatar ƙarshen izzata ne. Amma kuma an kashe maciji ba a sare kanshi ba. A ina kan yake? Da mu da ita. Cire Hajiya Nafisa daga wannan kujerar ya faranta mana. To idan saboda isgilancin ta cire Hajiya Nafisa ya faranta mana, ita kuma Hajiya Sara ta yaya hakan zai faranta mata? Wallahi Karima, na fi jin tsoron makircin Hajiya Sara akan na Hajiya Nafisa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye. Wancan fa kamar satan kallon ki yake yi. Na fahimci haka amma ki daina kallon sa. To, ko ya faɗa ne? Ya dai faɗa wahala. Gaskiya Solari abokinka baya kyauta. To, me ya faru kuma mutumina? Farin saurayi ne fa ƙawata. Ai daga ganin wancan ya haɗa da shafe-shafe. Kai baka ganin sakwaki yadda yake hada a cikin garejin nan? Wato Shamsu akwai abin da ka kasa ganewa. Cuta a jinin jikinsa take. Don haka sai dai mai mafatan Allah ya shirya shi yana abin da yake. To gaskiya mu bar maganar nan haka. Kar mu zo mu shiga cikin cin mutuncinsa. Ciko ya biyo gette. To ai idan munafincin sa muka yi ke kika janyo. To amma ai kai ma kana da laifi. To menene laifi na? Ali abokinka ne. Idan shi bai je makaranta ba ai kai ka je makaranta. Me ya kamata kai akan abun? Kai a tunaninka ba na ba shi shawara? Gani ne yafi karfi na shi yasa na kyale shi na zuba mai ido. Ni fa kawai na faɗa miki ne saboda naga alamun kaman ya faɗa da ke ni. Ban raina matsayinsa ba, amma dai ina jin tsoron kasancewa a ƙarƙashin wanda baya jin tsoron cin haƙƙin mutane. Kina zargin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka cuce ki ne? Sanda na kawo mota jiya tare na gansu, kuma a gaban shi aka yi komai. Kin ga kuwa abokin ɓarawo ai ɓarawo ne. To ai shikenan, idan cuta a bari ce ya je zai gani. Mu yana ɓata mana suna ne kuma yana ɓata mana sana'a. Ato, in ban da abinka duk tsintsin da ya ja ruwa ai shi ruwa kan duka ko? Allah ya kiyaye. Ba gama mata bane? Kaga sai jiran ka take. Bari in tashi. A'a ki bari mana mu tafi tare ai yanzu za mu tafi ko? Ake tunda na haka mun san kusan gama ba. Ya aka kika sani ke baka nike ce? Kai alamu na gani kawai na faɗa haka. Waye dace waye sabo wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Haba, wallahi na gaji da wannan zaman. Shi sadama tun farko na gaya ire ban mu tafi yace lalle sai mun tsaya mun jira. Haba da Allah. Dan Allah ki hakuri. Kada ki kira shi. Ni zan je in duba shi da kai. Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Malama ki makauniya ce? Dan Allah ki haƙuri ban gani ba. Baki gani ba? Tuwo ne a idanki? To ba na baki haƙuri ba? Kowane irin al'amari yana da farko
kuma yana da ƙarshen sa. Amma sai dai yanda nake hange sauki Hajiya Nafisa da kan wannan kujerar tata ba zai taɓa sa ta koma cikin hankalinta ba. Kai ma abin da ka sani ne Umar, inda za ta canja to da babu shakka ayoyi ne za su fara canja ta da kuma isharorin da ta gani. Amma ina da yaƙinin cewa nan gaba abu guda ɗaya ne zai canja ta. Menene shi wannan abun? Zaman gidan da za ta yi na wasu lokuta da mai girma Matawalle ya faɗa. Kina ganin hakan zai sa ta canja? Ai ita rayuwa darasi take koya mutum. Idan ka ƙi sharar masallaci to ai dole za ka yi ta kasuwa. Ta saba cewa a yi mata cikin gaggawa. To yanzu kuma gashi ba ta da wannan damar. Sa ta za a yi kuma dole sai ta yi. To me kake tunanin zai faru? Tsantsar nadama ce za ta biyo baya a gare ta. Amma sai dai ba ita ce asalin matsalan gidan Matawalle ba, Hajiya Sara ce. Na sani. To amma me yasa ba za a ɗauki mataki akan ta ba? Ba mu ne muka ɗauki mataki akan Hajiya Nafisa ba. Ubangiji ne da ya so ya karya ta, sai ya fito da wacce za ta karya ta kuma daga cikin jininta. Haka ma wannan matsala ta Hajiya Sara, ina da yakinin cewa Ubangiji zai kawo ƙarshen ta ne daga cikin gidan. Babu shakka wanda zai bankado asirinta yana nan tare da ita. Hajara ce. Me yasa ka faɗa haka? Hajar ta ce za ta nemi aiki a ofis ɗin da ka bari domin ta hukunta su Jibrin. Don haka me kake tunanin zai faru idan aka ce za ta tuhumi ɓarnarsu? A nan ne asirin Hajiya Sarar zai tuhu. Babu makawa sai Hajara ta tona asirinsu. Waye dace waye samu wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofar cin An gama tashattan mu gani. wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Alhamdulillah mota ta yi. Nawa ne kudin aikinka? Oga ya ce kar mu yi magana kuɗi da kai, za ku yi magana da shi. To yanzu tsaya ka ci. Yanzu kana ji na? Ina son mu yi wani business da kai. Ba zan gaya mai gidanku ba. Ina jin ka, ina jin ka. To yanzu zaka ce akwai wasu abu. Assalamu alaikum. Amma alaikis salam. Ki zauna mu yi magana. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Shikenan. Yan je in samu ajiya. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofa. Ɗan ke dade na zuwa haka. Mun ji ka shi mai gyaran bai zo ba ne? A'a mai gyaran ga ya cin yanayin gyaran ai har ya gama gyaran ran ke dade. Wasu abubuwa da yawa da suka kokone a ciki su ya siyo aka caccanza. To ran ke dade bismillah. Komai ya kammala.
An samar da makaranta. Ni fa na faɗa miki, wallahi gaba na faɗuwa yake. Wai ke Halima sai yaushe zaki waye ni? Wannan fa ba karamar dama bace. Abu ne wanda zai sa mu fita daga cikin talauci kuma ya samu a cikin babbar daula. To ta yake ganin zan iya rayuwa da Aliyu a matsayin mata da miji? Bacin ke ma kin san halin shi. Amincin da ke tsakaninmu yasa ba na son wannan damar ta wuce ki. Amma idan ba za ki iya ba, zan iya sauya ki sai in samu wacce za ta iya. Amma ya kika gani? Ranke daɗe ya kammala. To shikenan. Ka kira shi ya ban akan namba ɗinsa, zan tura mishi da kuɗinsa. Ranke daɗe babu kashi. To Iro yawo kake so nan gai da kuɗi ne? Baka ga irin kiran gaggawan da aka mun bane? To. Kira shi da Allah ya tura mishi da kuɗinsa. Ya ake ciki babban direba? Alo, kana amfani da account ne? Ina amfani da account number. Shi zan turo ko kuma zuwa zan da kaina? A ba sai ka zo ba dai. Turo da account number naka. Sai ka tafi zaka ji bayani daga baya. To shikenan. Amma kai hanzari ka fito saboda ka bar gilas din motar ka a ƙasa. To. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ranke daɗe ya turo. Ina jin ka. 00 44 33 22 00. Zar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.